Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar dai yadda kuka sani, suna na Abubakar Suleiman mai ishiriniya, ko kuma in ce ɗayan wannan account ɗina Malam mai ishiriniya. So ina tare da Sayyidi Ridwan. Sayyidi Ridwan kun dai sani a social media duk wani ƙoƙari yana bugawa 100%. Kai ƙarshen ƙarshe ma dai abin da ya sa ma na gayyato shi, sai a ce shege ce hasada. Ni ma na ga je 10k followers, ni kuma ku diba ku ga account ɗin nan nawa, shi yasa kawai na jawo shi in ji ya aka je, ko dai da hayya kun dai gane, ko hayya aka je wannan 10k followers ɗin nan, ban gane ba. Ban gane hayya abin da yake hayya to ni dai na san ana son followers, kila in su ka siya sai in ji yawa, ni dan haka shi yasa na zo in ji ya ne ni ma a bani sirrin da ni da masu sauraro kafin dai wannan ma ne kai ma mutane jawabi. Wane ne? Jama'a barkanmu da wannan lokaci. Ɗan uwa kuma aboki na babban mai gabatarwa a nan tasha ya gai tun da ji katin gayi, tun da dama ne postin cewa da kai 10k followers, ya bincika ya gani shi ya ga wannan hoton ne post gashi nan ya ga kuma na sa hotuna irin so nan tare da murna. To tun da ma ya gane status ya biyo ne yana cewa wai hayya to ina yin postin ya bincika ya gani, na ya ce ya rubuto min leta yana gaita ta in zo da ya ce da shi gobe na fara hira. To na sha jinin jiki na dama shi ya tsira a dole. To followers ne dai wanda ka sani taya kuma ai zan faɗi maka. To ina ba wani magana wai to taya ma ake siyan followers ai ban sani. Akwai wanda zaka sun ce idan kana son ai ma promoting misali followers kaza da liking kaza ga kuɗin da zaka biya, in kana son kaza iya yawan kaza shi ma ga kuɗin da zaka biya. In dai kana da kuɗi ba abin da a Najeriya wai ana yi a shi a gaba ɗaya duk duniya ai ba inda ba a ƙara min ilimi, ni ban sani to ana yi in ma kana so da yalo ana boosting. Ko wani lokacin ka zo za ka yi posting daga jiki ai za su nuna maka idan kana so kai boosting, shi ma wannan dai yana under promoting. To ni kaga na ban sani ba, amma ka ƙara min haske. To amma ni dai sirrin wannan followers din nawa daga posting ne ko kuma wani abu da ake cewa weekly challenge. Idan ka mai da account ɗinka ya zama professional dashboard, za su raka baka wani weekly challenge. Wannan satin su ce suna son ka samu interaction kaza, get more viewers, get new 50 or something followers, get waye new public posting, to ire-iren wa'annan. Daga haka sai kana yi haka followers ɗinka za su rage engaging, za ka rage engaging kana ɗagawa a sarka account ɗinka. Kuma followers ɗin gaskiya suna da wahalar nema idan account ɗinka bai kai wani mataki wanda za ka rika posting yana tafiya viral ba. So akwai wasu group da aka buɗe, za ka ga group sunan shi follow to follow, wani group kuma follow for follow. Okay, jani in jaga kenan. Kuma dai menene to nan in ka shiga dai ka ɗan yi hayya ɗinka, kai following ɗin mutum ya following ɗinka back, kai following ɗin mutum ya following ɗinka back, mutum ya following ɗinka kai following ɗin shi back. To nan gun sai ka ɗan kamar mun ɗan taɓa haɗewa wani guri haka mun comment ne ko ni ne. To na manta nan ai business ya kai mutum. To daga nan kawai har sirrin wannan 10k followers ɗin gaskiya. Don amma dai since before dama ina da followers ina wanda ba su gaza 5,000 da wani abu ba. To nan dai aka samu wa'in. To kamar yadda na sani cewa shi harka follow ake cewa ko follow to follow dai kuma dai menene, akwai wanda zaka ga ko da ka yi following ɗinsu daga baya za su je su yi unfollow ɗinka, tunda abu ne daman ba kasafai wasu suke da gaskiya akan wannan lamarin ba. To kai ma ko kana cikin wa'innan? Haka ne. To ni dai ina ganin haka saboda wani lokacin za ka ga idan a sati sun baka kai samu followers guda 50, za ka iya lokacin da ka samu 45. So idan ka ɗan yi delay baka ci gaba da follow ɗin ko kuma ba a dinga follow ɗinka ba, za ka iya ganin sun sauka sun koma 43. So akwai wanda yake following ɗinka idan kai following ɗin shi kana gama yana samun following ɗinka sai ya je ya sauke naka. Akwai haka. So ga akwai wanda suke ƙorafi ma cewa Facebook na sauke musu, wani da kai ko 12k followers ne suka zabge dawo ko 7k followers ne. A to wannan ina kamar under restriction ne, inda kana da matsala. Ba restriction bane ba ko kawai na raba ka ya ce kawai Allah dai shi kyauta. To shine, amma to kuma wani lokacin na taɓa ganin pejin ka kamar kana da restriction, ba sani ba ko yanzu ya sauka. Har yanzu akwai shi. To wani dalili ya jawo? Allah har yanzu akwai shi. Akwai wasu kafin a waye haka baka san me ke faruwa ba, za ka je ka raba posting at random.
wani postin za ka yi wani comment za ka yi. Ya ja ma in aka samu matsala sai su kulle ka, sai su samu wani restriction din, sai ka yi appeal ko kuma dai ka bi wasu matakai kafin su buɗe maka. To wannan ne sirrin samun wannan abin gaɗin, amma har yanzu gaskiya ina da shi kuma ina bin hanyoyi, amma ina fatan su buɗe. To kamar kwanakin baya ka yi wani postin ka ce idan mutum na da irin wannan matsalar ya ma magana kamar za ka magance. To kuma diba da yanayi ka san cewa idan ka ji an ce mutum ya ce maka zo ga riga zo ka diba ta wuyan shi. Haka ne. To kai ya cikin ikon Allah dai wani gaya ne nake following, kaga restriction ɗin. Gashi nan kamar yadda kake gani. Gashi nan ƙwayoyi. To akwai wani gaya da nake following ya bujiro da wata hanya yadda za ka yi appeal. Idan ka yi appeal ɗin za su buɗe maka. To cikin ikon Allah nan posting ɗin da ne mutane sun bibiye ni, sun min DM kuma na tura musu rubutun. Na ga musu da wasu an cire musu, to kaga rabo kenan. To abinda na ji daɗi mutane sun amfana da abun, duk da ni ba su cire mun. Kenan yanzu in mutum na da wannan issue din ya ƙara ma bayani duk da naka. Idan mutum na da wannan issue din akwai rubutun da zan tura mai appeal, akwai guraren da zan faɗi mai sa wasu abubuwa, insha Allah za su cire ni. Ko ni sun samu kaman comment 3 ne ne, sai review din biyu ɗaya kuma yana under review. To shine in suka yi review din shi ya completed za su cire min gaba ɗaya. To masu sauraron mu kun dai ji duk wanda yake da wannan issue din irin nashi zai iya tuntuɓar shi. Yawa sai kuma abu na biyu, za ka gaya ma masu sauraro wani irin abu ne ya jawo maka wannan yanda su ma za su kiyaye? Kamar gaskiya kalaman da ba su dace ba. In dai har ka san kalma idan ka faɗe ta da Hausa, Turancin zai fassara ta zuwa ta kalma da bata dace ba. So gaskiya zai iya jawo maka wannan matsalar. Akwai kalmomin da ni amfani da su, ni ya tambayi ka faɗi halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar guda 3, insha Allah za su zama sanadiyar shiga ka aljanna. To sai na faɗi cewa saka kyakkyawa akan mummuna. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam in kai mai mummuna zai saka maka da kyakkyawa. Sai na dai faɗi wasu halayen Annabi, to amma wannan saka kyakkyawa akan mummunar da nace na haɗu kyakkyawa na faɗa a saka ta da mummuna, sai turancin ya fassara musu ba yadda suka gamsu ba, kawai suka yi restriction. Sai kuma kaman hoton ta'addanci haka ko ai accident ka je ka ɗora hoton ga jini nan jaga-jaga ko an yanka mutum, za su cancel wannan hoton, shi ma za su iya ɗora ma restriction. In ka ga ba su ɗora ma ba dai in baka under professional dashboard. Idan ma kana wannan professional dashboard din, ai in ma baka shi ka je kai wata ɓaran-ɓarama bayan ka koma wannan professional dashboard din, in nan da shekara 10 ne wata rana za su iya bujiro da wannan laifi. Kama ka da wannan laifin. Hatta yanzu misali nan jikin hannunka ka zo akwai wanda za ka ga su saboda shauƙin soyayya sun zo namiji ka ga ya sa reza ya rubuta sunan budurwar shi, to wannan alaman ma kadai idan ta fito za su iya gama accident ne, shi ma za su iya sa maka restriction. Okay, abin da na fahimce ka kamar abin da ya shafi jini na tsoratarwa da kuma ko tsiraici mabayyani da kuma wani magana mara daɗi ta zagi. Shi kuma wannan akwai na ba idan akwai min ka saki wannan hoton ko amika za ka ga ba matsala. Amma posting din ma akwai tsarin posting din da ba su so. Yanzu dan kai posting da zage-zage, ka ɗora posting na zage-zage, ka yi zagin ka faɗi kalaman da duk suka abun, za ka ga ba su damu da wannan ba. A'a, ka ɗora wani hoto ne a posting wanda bai dace ba su so. Amma kuma a comment in kai zagi za su iya kulle ka, amma kuma idan baka yi ka ɗora wani hoto shi kuma ba ruwan sa shi. Akwai bambanci da ne mutum ya kiyaye. Okay, to kuma majority za ka ga wani lokacin kamar masu in suna so su ɗaura maka link, direct ba su ɗaura link a posting, sai dai su ce ka shiga comment section ka diba. Yawwa akwai link din da ba su yarda da shi, wani daga Instagram ne za a kwafo shi, wani ma kana shiga link din za ka ga direct ya kai ka Instagram shafin wani. Akwai abubuwan da ba su yarda da su. Akwai dai tsarin dokoki. To ga me dai son ya ji diyan da suke zai iya tuntuɓar wannan account din na Ridwan Saidi Ridwan ya mushi ƙarin bayani. So sai kuma abu na biyu, Malam Ridwan, yau sai na ƙure ka. Abu na uku ko na huɗu dai. To ko ma dai na nawa ne ka fahimce ni ka ɗauka. Ya akai ko kuma banda wannan ai na tambaye ka yanzu wani ƙalubale kake fuskanta tunda ba gamawa kai ba kake fuskanta a wannan shafin sada zumuntai, duk da na san yau na gobe daban hayya wannan kai posting a ce bai wannan kaza. Gaskiya ƙalubale ne wanda ba abin damuwa, saboda yanzu duniyar social media in dai kana yi in ma kace zaka ji haushi to kila haushin sai dai kashe. In dai kana yawan posting to zaka fuskanci ƙalubale su da yawa. In karatu ma kake postawa kullum to wani fana nan saurare zai riƙa yi,
idan in saukar Qur'ani kai ka jiyo su 9 ko kai 10 ta 11 ka zo ka dan kuskure wani wasali to kana shi wani ba burin shi a saurara amfana ba so yake ji idan kai kuskure dan ba zai gyara maka. Wani kuma yana bibiyar ka in kai abun kwarai gyara maka, idan kai in kai abun kwarai ya jinjina maka, in kai kuskure ya gyara maka. To su wa'annan su ne abokan tahiya gaskiya. Yadda da su ma wancan din ba yadda za ka yi da su. Shi kuma wani burin shi kawai ina ka kwafsa. So da haka za ka yi posting ne ma. In kai posting ma'anar da kai posting din daban, manufa wani ya je canza maka a zo comment. Da kuma akwai wani abu da wani mutum ya taɓa hudu, wani dan media taɓa hudu cewa su yan comment in kana neman marasa adalci yan comment ne. Yanzu idan wani ya ga posting zai iya comment kawai zai shiga, da ya shiga comment ya ga wani zagi, ya ga wani ya goya da zagi, to shi ma zagi zai zama na uku. Ba ruwan shi da me aka ce, kawai haka halin yan comment. Yasa ka lura wani bin zaka wani posting din ka inda ya nufa, amma wasu sun jera wata magana iri daya, kawai wani gani yayi wannan ya ce shi ma ya ce abu kaza. In interaction kenan. To ka gani irin wannan kalubalen da akwai su. To amma in dai ka kawo da kai, so da yawa ni da idan ne posting wani posting din za bata mara ne saboda wani mutum ɗaya zan yi shi, ko status ko posting mutum na gani ya lakin ko magana to bukatar ta biya sai in goge. Amma daga baya kawai na fuskanci wannan kalubalen ma na je na goge wurin ka zagan a comment section. To ni waye mutum nauke mai zagi na ma kila duka ba su san mutum 100 a comment din ba. Alhamdulillah ka je wasu ka ga an jira musu zagi ya biyan 5 karshe kuma ba ma lallai ne su gani ba, ko sun gani din ba lallai ne su iya fara ko su abun gaba. To sai kalubale na gidan ta fuskanta wanda sai da na jima kamar in na Facebook shine babban kalubalen da in na tana abin sai ya sani dariya. Wajen shekara 20 shekara 5 kenan ko hudu da wani abu. Wata rana ya tashi da asuba lokacin banda babba baya sai Airtel din nan ce na hau Facebook. To mafi yawanci ina irin wannan waye ban ganin posting sai dai in ga mutum online. Wace kala ce Airtel? Sallama. Wata Airtel dai keypad. Okay, lokacin da ana yi da keypad. Sai na hawa. Kace tun kan ka sai iPhone. Wallahi ko sai kawai naga duk wanda na gani gaba na in mai sallama, duk wanda na gani gaba na in mai sallama. Kawai can yi nema wata sallama, na manta sunanta. Kawai sai ana mara reply wa alaikum salam, sai dai mu gaisa da mutane. To ni ba ma an karewa nake da dadi. Kawai sai ta mara reply da please ni mata aure ce. Ni kuma sai ce ni mata aure ce ina ruwa na. Ni ce ki hau Facebook din kaza. Kawai sai ta mara reply zaka san ko niya ce. To na sauka Facebook na dan koma bacci da yake na dawo sallar asuba ne, kawai can daga an kira ni. Wurin gidin sai ya tada ni sai na daga waya. Akai mun magana assalamu alaikum salam, ina magana da wani ne da ce kai kaji lokacin ban yi haidin nan ba a buɗe take, komai a buɗe yake. Sai aka ce mun dan yiwa ne daga Funtuwa, na ce kwarai kuwa. Aka ce kana magana da wani wanda sunan shi ni ma wani daga garin Kano ne, kasan su Kano ko ne mai kazo an fi ta da bangiwa. Sai ce wani ne daga Kano. Sai ce to ina jin ce ne haɗin ka da wance a faɗi sunanta kamar Asiya sunanta ne, na dai banta kada yin ƙarya. Sai ya ce me alaƙa ka da wance, ce wace ce wance kuma wance wani. Sai ya faɗi wanda ce okay mun haɗa da ita a Facebook ne, ce dakata me alaƙa ka da ita. Sai na ce ni me alaƙa ta da ita, kawai sallama ne wata ce ita mata aure ce. Na ce mata to na ruwana da aurenta, ai mata aure ce ba dole ta mara kula ba, za ta ce kai tsaya. Ya fara kundin zagi na saurare shi. Yake cewa to idan ka ga dama da mun gama wannan wayar da kai ka cire wannan sim din naka a waya ka kakkarya ka jefa, in ku ga dama ka bar shi zaka ga in muka tracking yadda zamu yi. Ka kasa magana a hotuna kan profile dan da dan yaro na arwaya na yi kawai nan take na arwaya ina aron waya ne login na hau na ji ne haidin number ta na yi haidin da abin da ya kamata ko kula da abin da ya kamata. Na ce to wannan dalilin ne ma yasa aka samu number ta. Daga nan sai ne wani tunani, sai na ce wannan mutumin na tashi zan ke gun aiki na ga kafa zuwa a tracking akan wani, sai na ga to ai wannan mutumin kawai ya latsa ka ne da yake cewa in ce to
wai me nayi Yau. ko waye shi me nayi chatin ne bashi mata auren ce ne nace Kuma mata chatin nawa muka yi duka sallama ce. ne nace mata cewa ta mata aure ce nace to sai ni dan mata aure ce dole ta yi reply in mata aure ce ta gaba mana ko ta umfarni nace to amma yana mu wannan barazana to ai ko kama na aka wai me ma za a yi mun Allah kawai na rabu da shi amma na daina ta haduwa naje gida ran na dawo aiki ba da sukuni an kira ni a waya gaba na to amma dan in gane number ce sai na seba number ka gane sai na seba wannan number na seba number shi na sa sunan shi da garin Kano yanda zaka gane dai yana kira ina bacci kawai ta ringin na gani na cillar da wayar na ci gaba da bacci lokacin na dan dawo ne wajen da yamma haka na kwanta na dan ji bacci saboda tun da ya kira da asuban nan ban koma bacci na dan razana ina ganin wayar tashi na gani ai na maida ta na aji ran lawa halatan to tun da ya kira ta ringin ya dauka sai wani tunani ya zo mun cewa wannan gayan cewa in na ga dama in yadda sim din in na ga dama umar shi kaga kenan inda so ya zo ya kama ni kai tsaye ba zai ga maka haka ba ya ga mu ba kawai zuwa zai a kama ni sannan da yace in yadda sim din ko in bashi ai idan ya ce haka yana fara tracking ya ga sim din akan waya ai ya ban option ba wai bai bukatar wai sai ya ce mun wai sai ya ƙara kira kawai zuwa zai a kama to tun da ya kira ma na riga na gama latsa shi ne bari in fita zo kwana biyu na bawon labari ya ci dariya aka ce ai Allah tsaka to wannan abin ne an kai sati ina fargaba wai kada a zo a kama to wannan shine kalubale da a Facebook idan na tuna to da na san labarin na ina na ji dadi ina abun gato ya zan faɗi ma tun da aka yi abun kuma na manta kaga yanzu na manta sunan gaya din na manta sunan abun saboda ana gama wannan abun ma na koma ne wudokin dinta ba za mu ƙara haɗuwa ne dai amma kuma na hau wani account da zan kukkunduma mata zagi sai kuma na ga kawai bari in kyale ta sai na gashi duk bage ce da ne kuma da na bibiya account din nata sai na ga wanda ya faɗi min sunan nashi sai na bibiya irin sunan sai na ga kamar kai kamar ma irin dai matan ne kamar dai zawara kamar kuma budurwa irin tarar samarin nan sai na ga kamar wani bage bagiro ne da ta amfani da shi kawai ya zo buge gara ba bane ba kawai ya zo ya hayya din shi ya latsa ni daga nan kuma aka abun ga wannan shine da kalubale zan ce maka na fuskanta wanda shi kuma ya zama fasting ka dai so ka nuna mun dai ka latsa wannan lokacin na latsa a wannan lokacin amma yanzu kai akwai wata hayya akwai wani posting da nayi a kasan comment ina wani yazo yi magana wani yake cewa mai hiya turo mai DSS sun kama shi a kasan comment ina shi ko ne wancan din ne shewa ya ƙara kunduma zagi fiye da yadda yayi kuma kai ka kira ruwan to sai na kuma kawai an bar chapter kawai ta wuce so akwai wanda za su razana su ga akwai kuma wanda za su abun ga a yanzu misali da mutum ya kawai kai tracking in aka kama shi to nan ne yayi zai ba da labari amma yanzu barazanan nan ma yayi mutum ya dauka kamar barazana ce dai in wani da gaske ne kila kai mai barazana kuma sannan ka zo ka yi Allah dai to kamar yanda dai suka latsa ka ga mana inda ka samu kudan ana ta faɗi tashi dai shekara aru yanzu kimanin za ka kai shekara nawa kana kaza da buɗe account ɗina na Facebook zai kai shekara 10 gaskiya shekara 10 to amma ina tunanin buɗe shin ma kamar ina JS2 ne sai zai dai ran na duba da ɗin ko nawa ne ga watan nawa 2015 zai kai shekara 10 gaskiya to amma ya batun caccanza suna batun caccanza suna na taɓa caccanza su kusan 3 ne farko na sa Ridwan Ibrahim to sai daga baya na fahimci ba ru bane ba read ne ba rude bane read ne sai na canza sai koma Ridwan Ibrahim sai na buƙaci dan expanding din sunan sai na sa Ridwan Ibrahim Puntuwa to sai lokaci ya ja na so in canja in sa wani lakabin sai kuma suka ɗiban damar sa wancan lakabin sai na diyar da na sa su bani sai na cire Puntuwa na dawo Ridwan Ibrahim sai suka bar shi haka to ina ta so in ƙara wani sunan yaki wata rana sai wani takwarana ana ce mai Ridwan na fada sai ya postin a wani group na mu Primot sai yake cewa insha Allah ƙarshen shekarar nan zai mai da sunan shi Sayyadi na fada ko ya mai da ko na waye sai na ce to insha Allah tare za mu mai da to ƙarshen shekarar ya bi mai da Sayyadi na fada ba ni ma ban mai da ba sai wata rana da aka yi ranar malamai ta duniya
ana ta posting din malai ana ta posting ina ce to ni ya kamata ma yin amfani da ranar in canza suna duk sunan da na sa sai na tuno ya ce zai mai da sayyadi na fara na ce bari in amfani da shi in sa sayyadi Ridwan ina sawa fa wata idea ta sa wannan sa suna kawai ina sawa sai na ga yayi duk sunan da nake sa na ce to bari in sai ba yana yin saving aka ce in sa password ina sawa yayi saving kuma sai na dawo ina tunanin ya aka to na sa wannan sunan ni bai mun ba to amma yanzu inda na sa magana na dama duk ba ta dole he bayan wata biyu dole insha Allah kar maka lawo cikin kafin wata ɗaya ya cika kafin a zo neman wata biyu kafin wata na ɗaya ya cika kawai na kallo sunan na gama yayi min kawai ya hau in bashi kawai ko shi ne ka share wani shi bane ba wallahi kawai na bar sunan to kuma har yanzu sunan ma ina tunanin hanya zan canza ko lokacin da aka yi barazanan nan mutum dole sai ya dawo da akshe sunan shi ba ya ce in baka sa sunanka na gaskiya ba zai aure ba aka yi ta hayya na tsorata na yi attempting su da ya ki na ce wallahi ban canza a riha kawai sai in canje wani to kuma har yanzu dai shine kuma ban dai sani ba ko nan gaba muna fata Allah ya kiyaye mana shi kafin to ya aka ta Google mai da yan hakin gaskiya ina jin labarin ana hakin amma ba a taba attempting din account ɗina ko su da ka ɗauki matakan tsaro ne to matakan ba su hana sata saboda wasu sun fi ni matakai kuma an ɗauka email ne na yi abin gaɗin email ɗina na linkin da email kuma na hiding so har email ɗin ma ya dawo bai aiki kwanan nan na ɗora mai wani email ɗin bayan na ɗora email ɗin email biyu ne kenan kawai akan shi so ina buɗe shi da email na hadin email na ɗora wannan hadin duk wani abu da ya kamata to amma kamar akwai mutanen da suka fi ni tsaro kuma an taɓa musu account amma ni ba a taɓa attempting ba gaskiya garanti kuma muna fatan Allah ya kiyaye shi to diba da jan lokaci kamar yanda masu sauraro suka ji cikakken bayani akan wannan gwagwarmaya da ka sha ta kafar sada zumunta ta Facebook wani ilimi ka samu ta sanadiyar wannan social media ko kake samu tun da social media yanzu a zamanance kaman fage ne na ilimi gaskiya saboda social media idan ka so za ka dinga ɗaukar ilimi a cikinta duk dai shiriritar da ka sani ma akwai so amma ya danganta da ɓangaren da ka ɗauka man sha a fali umin man sha a fali kufur in ka so ka yi imani in ka so ka butulci wannan shine kawai a taƙaice akwai ilmomin da so da yawa akwai abubuwan da a cikin ilimi in na tuna su na ɗan shiga kokonto ko mantuwa in ni typing ina fara tafawa za ka ga an kawo min su a wani peji ko wani mutum da ya zayyano su sai ka ga na ɗauke su to akwai wata rana ta kanwata ta zo ta ce an ba su assignment na su rubutu suna aljannatai guda 8 ne ko aljanna to dan lissafa da ƙyar na tsaya a 5 na tuno ta 6 ne in tuno sauran biyu suka yi Allah yana typing sunayen aljanna sai ga sa wani fiki duka Allah da an gani to kaga nan fage ne na ilimi ana ɗaukar ilimi a social media sannan kuma ana lalacewa ana lalacewa to ya danganta da yadda ka ɗauka muna mu dai roƙo Allah tsare mana imani amma social media inda ta yi burge ni hanya ce mafi sauƙin isar da saƙo da kaga kaman abubuwan da ke faruwa a duniya yanzu ana yin live zaka iya gani yanzu nan ake yi yanzu zaka gani dan kaga dama rantsar da shugaban ƙasa ake yi in ka je Abuja ma ba lallai ne ka iya shiga gurin ka gani ba yanzu zaka sa komai da ake yi gashi nan ga shugaban ƙasar nan zaka gani ga duk mutanen da suke yadda ka san kana gurin wanda in kana goma kila ba za ka samu damar ganin wannan ganin komai hakan ana kwallo to kaga wata hanya ce ta isar da sako cikin gaggawa ana yi kamar yadda ake kamawa a satellite kaga yadda a ce alhamdulillah ana ilmanta gaskiya kamar yadda dai kuka ji cewa aboki kuma ɗan uwana sai dai Ridwan ya ba da cikakken ko kuma wani ɓangare na tarihin rayuwarsu a social media na Facebook to kar ku manta ni ma ɗin dai wurin shi nake samun da waɗannan abubuwa komai ba yawa a gaya musu gaskiya duka zan ce a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri muna fatan sai dai Ridwan zai mana jawabi na ƙarshe wanda masu saurare za su gamsu kamar yadda suka gamsu ta can ba zai rufe mana taro da addu'a sannan kuma ya kai
mana bayanin ƙarshe na wannan gwagwarmaya da ya sha a wannan kafa tashi ta sada zumunta mai suna Sayyid Ridwan ne ko menene? haka Ga ne. dai sunan nan kamar yadda za ku gani na sa muku a ƙasa. To alhamdulillah ni bayani na ƙarshe shi ne cewa duk wanda zai social media da Allah ya buɗe ƙwaƙwalwar shi. Kada kai social media wai kai tun matakin farko dole sai ka gamsar da kowa ka burge kowa. Kawai in za ka yi ka tunkari manufofinka. Allah ya duba zuciyarka sai kai ka inda ma baka zata ba. Amma in ka zo tashin farko ka ce kai sai ka gamsar da kowa ka burge kowa to kwafsawa ma za ka fara. Kuma in ka ce za ka yi yanzu akwai wanda suke ta ce mana monetization an baka monetization mare. To ba wanda kana ma yi don nishaɗi kana ƙona datar ka. To balle kuma a ce za a riƙa biya ba wanda bai san wannan. Amma in ka bi matakan biyan in aka ce za a biya ka sai ka. To amma in baka ba za ka biya ka da tsiya ne. Kada ka in ka zo ka ce za ka fara fesu gobe don a biya ka to kana zuwa. Ko dai muna nan ba mu yanke tsammani ba. Muna fatan mu ma cewa suka yi za su riƙa turo mana kuɗin ta ofe. Kawai Facebook don bala ya lau. Muna yi ne kawai don nishaɗi. Kada ka in mutum zai yi ƙila yi don ilmanta, ƙila yi don nishaɗi, ƙila yi don wasu manufofa. To komai dai mutum zai yi kawai ya buɗe ƙwaƙwalwar shi tunkara abin da ya tunkara kada ya damu da wai cece-kucen mutane ko abin da mutane za su ce ma dama shi abin da ya nufa mai kyau. Wannan shine bayani na ƙarshe. Sannan kuma a guji yaɗa abubuwan jita-jita ko na ƙarya ko na ƙage. Kamar in copy and paste. Ka za ka ga an yi rubutu ba san me kusa ba kawai kai copy. Idan a ce kai gwani ne ka yi copy a ce ka yi posting ka kofo an zo ana tambaye ka kuma ka kasa ba da amsa. Haka kamar yadda kai wannan jawabin cewa akwai lokacin da na ga wani bayani shi ma exactly yanda ka za ka iya samun labari ya faru nan da shekara 5 amma ka ga wani ya zo ya posting din shi yau hada salati hada menene irin su wa'annan yan yanzu ne da sun diba headline sun ga an sa yanzu to yanzu din nan sai ka same ta shekara 10 da ta wuce ko shekara 20. Wallahi ana yi aka maka. To saboda aka duk wani abu da ya kamata in ka gani a social media ba a hana ka yaɗa ba aka ɗaurara bincike. Ka ɗaurara bincike ni kamar ni ina kwafi amma majority in zan yi na ga labari sai na diba duk wata kafafen sada zumunta wadda na sani wata tasha ko wata channel wanda na san lallai suna sa labari ingantacce sai na bibiye su in ga exactly hakan ne. Bayan na tabbatar da hakan ne sannan zan diba headline din ya abin yake shi ma bayan na tabbatar da wannan sannan in zo in yi post kuma shi ma ba zan bana alayin can ba iya abin da na fahimto na can shi zan zo in sa. To Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu gama da wannan social media da lafiya. Amin ya. Kada ta ja mana abin da za mu riƙa ana ta sarayar da ayyukan alkhairin mu. Tabbas. Allah ya sa mu dace. Tabbas. To yanzu an gama ƙure ne ko? He da wani satin a'a. Kuma wallahi sai ka jira. Thank you for loss ɗin nan ko kwanan nan za ka ga nayi abin ka. Allah dan jawo ni ma dan jani din. To ai ka ce siya ake kuto ka kawo kuɗin in sai da mana. Shi ke da ban dai kyale kakanin ba wani lokacin zan nemo kan wani abin ya tashi. To alhamdulillah ina wannan na dai san za a iya samun wasu ila akwai wani jawabin da aka yi wani bai gane ba ko kuma wani yana neman ƙara. Ni game da restriction duk wanda ke buƙatar wani ƙarin bayani. Ba wannan ba can wani abubuwan da bamu kawo shi ba in dai Allah ya sa mutum ya bayani shi kuma aka ji ana da akala akan shi insha Allah za a wayar mu mutum hankali. To Allah ya sa mu dace. Amin ya Allah. To na gode.